Fauziya kenan. Da ba ke nake ne. Ya gida? Lafiya kalau. Su mama ya karatu. Wallahi lafiya. Daga ina haka? Wallahi daga Islamiyya ne. Ka ji malamai kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ko lafiya? Ina fa lafiya. To, ga alamun akwai magana a tare da ke. Ke? Yanzu ne na ƙara tabbatarwa akan abin da malaman mu suke faɗa. Wato akan shehun nan naku, Shehu Ibrahim Inyas. Wani wana ba kya rabuwa da jita-jita. Menene kuma akan shehu ikon Allah? Shamsiya kenan. Ina ga baki san abin da ke faruwa ba. Waka ce na ji kuma har makarantar mu aka zo ana ta tura wa ɗalibai. Ni abin da ma fi bani mamaki a cikin wakar ana siffanta shehunku da lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba, ba haife shi ba. Kuma bayan wannan siffa ce ta Ubangiji mahalicci. Hakika lam yalid wa lam yulad siffa ce ta Ubangiji. Bai siffantuwa da ɗan adam. To, kin ga ya tabbata kenan. Tunda an ce mabiya shehun su suka yi wakar. Tabija, Barhama bawan Allah dan Abdullahi da Aisha. Wallahi shiri ne kai. Zan ma kawo miki kasidar a waya ta ke ji. In har ya tabbata an yi wakan jinsa babu fa'ida. Domin idan mafaɗin magana wawa ne, ai mijin shi babu ne. Idan mafaɗin magana mahaukaci ne, ai mijin shi ba mahaukaci bane. Wannan yayi daidai da maganar Annabi wanda yake cewa li kullin zu ni'matin hasudi. Duk wani ma abocin ni'ima abin yi wa hasada ne. Wannan na san kaidi ne na mashira. Idan ba zan mance ba na ji wani mawaki mai suna Fadar Bege a waƙarsa wacce yake cewa mai san ka ba dan Annabi ba, Barhama bai san ya kake ba. Inda yake cewa Barhama sha zagin makiya in ya sha neman mabiya da Mustapha ya kwalliya Muhammadu dan Abdullahi da duk faɗi baitin masa ba. Ya kuma ƙara cewa Barhama ka cika aikin ka babu ƙaya ɗari karka Allah raba mu da mikin ka shirya masu ma ƙarya domin daɗe baka ci haka ba. In ji fada kenan fa. Kwarai kuwa, ni ma na ji kasidar. Abin da za mu yi shine isa lokaci ki zo in kai ki wajen Malam Nura wanda aka sani da Nura Amanna domin ya mana ƙarin bayani ya kuma gaya mana hakikanin abin da Shehu Ibrahim ke kira akai domin mu samu natsuwa mu amfana ko me kika ce? A'a, kin ga ki bari in Allah ya kai mu gobe. Kin ga yanzu na dawo daga makaranta? Gobe in Allah ya kai mu zan nemi izini wajen mamata sai ki zo mu tafi gidan tare. To shikenan sai Allah ya kai mu. To kin ga ma gobe Alhamis ba Islamiyya. To ki gaida su mama. Za su je. Ai wannan maganar ba abin ji ne. Ya gida? Lafiya kalau. Lafiya kalau halakki. Kin cika alƙawari. Lallai kuwa. Domin saba alƙawari babban laifi ne. Dan Qur'ani na cewa inna wa'ida kana mas'ula. Lallai alƙawari abin tambaya ne. Na ji daɗi na gode. Abin da ya fi burge ni shine ma kun so daidai lokacin da na kasance. Bismillah ku ga hazin ku zo. Ya su mama. Allah suna lafiya. Wace ce wannan a tare da ke? Wallahi garwa ta ce umma. Nawin lafiya kalau lafiya yau. Wallahi na ji daɗin zuwan ku wasanni da jin. Bismillah ku fa. Bari na fara isba muku ruwa na san kun sha rana. Ku sha ruwa mana. Ya ga na ce bismillah kun sha ruwa kawai kun aji. Sai ka ci ba gidan ku ba? Bismillah. Wai? Amma babanku na kokari. To ziya ke sarkin dan ban dariya. Nama haka? Ai sai ya sa mutum ya manta da abin da zai yi. Kai, to ziya ke dai kin cika ba.
Shamsiya wannan nama hala na kamfani ne. Amma gida aka soya shi. So, Shamsiya, ki maza ki haɗa komai naki don mu tafi mu dawo da wuri. Haka ne fa, manan amana da kika san network ba kowane lokaci yake zama a gida ba. Amma na san tunda na ga mishi za mu zo, na san ba zai yi nisa da gida ba. To, ki maza ki haɗa komai naki. To ƙannuwata. Na san kun jaye zan iya tafiya ne. Ina ne ya tafiya. Bismillah. Assalamu alaikum. Kuna da tafiya haka? A cikin mai alƙawari da ku dama. Mun zauna mana, ku zauna. Gaskiya mun yi sa'a. Kai. Kun zo lafiya. Ya hanya ya iyaye kuma. Ko da kin gaya min dama za ku zo. Dama da bayan ku za ku zo. Wallahi. To, na san ga dukkan alamu da kan. Za ku rasa ci tare da kuma da wallahi dawowa na kenan. Kuma zuwa an jima kaɗan hakan Allah yadda zan fita. Ko da kin gaya min akwai magana ko? To kun zo lafiya. To ina labari. To, Malam Ahmad na Allah ya ƙara maka girma ya ƙara Amin. maka daraja da kuma ƙara maka san annabi. Sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya wani abu ne ya ɗaure mana kai. To, Muka zo domin kai mana bayani. amma Za ka ji tambayar a bakin 'yar uwata Olivia. to, Fauziya, to ya aka yi na labari? Lafiya lau. Na wani malam. Lafiya lau. To ya aka yi? Wato malam, kaset muka ji. To, Ko in ce yabo, wacce aka yi wa Shehu Ibrahim Inyas alhamdulillah. da aka siffanta shi da lam yalid Subhanallah, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Subhanallah, Kuma subhanallah. bayan wannan siffa ce ta Ubangiji Tabbas, Ubangiji. tabbas. So, a takaice dai, abin ya rikita mu. Na'am, Ganin yadda kishiyoyin ɗarika ke ta arangama na'am, daga wasu lafuza akan magana. na'am, Shine yasa na ce bari mu yi tattaki mu zo na'am. don kai mana bayani akan abin da Shehu yake kira akai. Gaskiya ne, kin kyauta. In ma ba za ka damu ba, saboda mu ma akwai wanda suke kallon mu su amfana. Malama Fauziya, wannan sako ko in ce wannan waka da aka yi tabbas labari ya iso gare mu. Dan ni har yau ma ban yadda in saurari kasida amma yana da kyau in za ka yi magana ya zama kana da hujja. Shi yasa ina zaune ran nan kwatsam wani dan uwa ya shigo da shi ya ce wallahi gashi kaci. A nan ne ma na tabbatar da hakikanin abin da aka faɗa kan wannan magana. Wato malama Fauziya zance akan Maulana Gaus Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi dai Shehu a takaice dai an haife shi a 1900 ya kuma rayu a garin Ɗaiba can Senegal, wanda bayan haka nan cikin ikon Ubangiji ya rayu 1900 ya rasu 1975. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a hannun mahaifinsa Abdullahi ya karatu. Mai saukan alkur'ani ya haddace alkur'ani a hannun baban har ya fara tafsiri, karatun tafsiri a hannun mahaifin nasa. Wannan na nuna miki cewa gidan su Shehu gidan karatu. A haka Shehu ya taso daga nan ya ci gaba da da'awa wajen assasa ko in ce haɓaka kalmar Allah bi ma'ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka Shehu ya ci gaba daga cikin kasashen da Shehu ya tafi har da nan Najeriya nan. Allah ya saka wa sarkin Kano da alkhairi, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi dalilin zuwan Shehu wannan ƙasa ta mu Najeriya. Daga cikin kasashen da Shehu ya tafi har ƙasar China wajen ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Shehu haka ya rayu ya zama zo jagora sosai. Kafin Shehu ya zo akwai malamai, amma lokacin da Shehu ya zo kusan da yawa daga cikinsu suka sallama mashi
saboda ɗaukaka daga Allah ne, yana ɗaukaka wanda ya gada ma a lokacin kuma da ya so. Babun mamaki ba ne ya zama na shehu ya samu mahasada. Shehu da ake siffanta da lamiyar wani milat, mamarsa sunanta Aisha, sunan baban shi Abdullahi. Ta yaya mutum halitta zai siffanto da siffa irin ta ubangiji biyu? Wannan abu mummunan abu ce sosai ba na wasa ba. Wani irin batan basira ne haka da har zai ja mutum a matsayin shi na mutum yana siffanta bawa da kalmar kul huwallahu ahad. Haka ayin yazo a cikin Alƙur'ani. Allah cewa yake ya Rasulullahi gaya musu Allah nan fa ɗai ne. Abinda Allah ya tsana, abinda Allah bai so, laifin da Allah bai so duniya da lahira shi ne ka siffanta shi da wani. Yau matsayin ka na bawan Allah wanda yake bautawa yake bautan Allah, ta yaya za ka siffanta shehu da haka? Shehu radiyallahu ta'ala anhu haka ya ci gaba da yada addini, kai in takaita muku wallahi sai da shehu ya riki mataimakin shugaban malamai a majalisar ulama wanda a wannan lokaci tana da hedikwata a Saudi Arabia. Yau da shehu Ibrahim wani abu daban yake kira, wallahi ba za a bashi wannan mukami a lokacin ma da duniya yake zaune lahiya ba. Shehu ya rayu a haka a matsayin shi na masoyin manzo Allah, a matsayin shi na khalifan Shehu Tijani radiyallahu anhu, wanda aka abubuwa guda uku shehu ya gino akai. Menene wayannan abubuwan? Abu na farko shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine kalmar shahada, bi ma'ana la ilaha illallah. Abu na uku shine yawaita istighfar. Kalmar shahada, istighfari, salatu annabi, wannan gaba ɗayan su umarni ne daga Allah subhanahu wataala. Cikin suratul ahzab Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu izkurullaha zikran kaseera, ya kuka imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Shehu yana daga cikin abubuwan da shehu ya assasa mutane akai, ku yawaita ambaton Allah, saboda annabi yana cewa afdalu zikru la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine mutum ce la ilaha illallah. Wannan kamar shi akai kenan. Sai magana salati, Allah da kanshi yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ya kuma kuka imani ku yi salati ga Annabi Muhammadu, saboda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, Allah da mala'ikunsa suna yi, kuma ya bada umarnin Ali. Shi yasa shi akan abin da shehu ya gina akai kenan, mutane yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai istighfar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kulli da'i dawa, kowace cuta tana da magani, kowace cuta tana da magani. Maganin zunubi al istighfar, inji manzon Allah. Allah ne kuma da kanshi yake gaya mana cikin Alƙur'ani, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ya musu nemi ko yawaita neman gafaran ubangijinsu, domin ubangijinsu ya kasance mai gafara ne. Saboda wani wajen yana cewa la taqnatu min rahmatillahi innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kada ku yanke tsammani daga samun rahaman Allah, saboda me Allah yana gafaran zunubai baki daya. Wallahi akan wannan abubuwa guda uku, salatu annabi, la ilaha illallah, istighfar, wallahi akan su shehu kira kai. Muna son shehu sosai ba dan komi ba sai saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya rayu har ya gama rayuwar shi a duniya, ba mu same shi ba, ba mu gan shi ba, amma yau sai Allah ya zaɓe mu cikin masoya shehu. Annabi dama ya gaya mana a cikin hadisi da Buhari ya rawaito, yana cewa idan Allah yana son bawa yakan kira mala'ika Jibril, sannan ya ce masa ina son wani dan wani, saboda haka kai ma ka so shi. Daga nan idan mala'ika Jibril ya so shi, sai shi kuma ya gaya wa mala'ikun sama, to Allah yana son wani dan wani, kuma ku so shi. Daga nan Allah sai ya bada soyayyen shi a dogon ƙasa. Wallahi tun da na karanta wannan hadisi da na kalli shehu, sai na yi murmushi da ce wallahi ɗaukaka shehu daga Allah ne. So dan ana mai shehu hasada yau ba mu mamaki bane, saboda annabi na cewa da kulli zu ni'matin mahsud, duk wani ma'abucin ni'ima wallahi bai yi hasada kenan. Wannan kenan ta kai aka abu da shehu yake kira kai, kuma dan lissa muke son shehu kenan. Wallahi muna tare da shehu Ibrahim idan na daga nan har so dan Allah muna masu kira ga wayanda suke irin wannan abun. Shehu ya baranta da irin haka, shehu bawon Allah ne, bawon Allah masoyin manzo Allah. To bi littafin shehu diwani inda zaka san shehu ya narke a cikin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubi littafin shehu da ake kira kashf al-albas, inda aka gina ta Qur'ani da hadisi. Malam tafiyan cikin ilimi ne. Muna kira ga duk masu irin wannan tunani, suna a ringizo, suna faɗe-faɗe, suna kokarin bata shehu da sunan wacce cewa su inna masoya ne, da dan Allah wallahi muna gargaɗin su da su bari su janye wannan kalma ba dan komi ba, saboda nan gaba
nan gaba wallahi shehu ba zai yabe ba wallahi shehu ba zai yabe ba wallahi shehu ba zai yabe ba kuma Allah zai saka wa shehu wannan ta kai kenan haka abin da shehu Ibrahim yake kira akai da fatan da kun gamsu yasa wannan kai in dai haka ne daga yau ne mana fita cikin masu zargin shi alhamdulillah alhamdulillah ni ma jawo mu je kuma sallallahu alaihi wasallam nayi munna nayi munna me zai hana a yi su rage domin ka ce cikakken bayani a cikin kasida insha Allah na san ba za ka ba zan ki ba Allah ya yarda ko zai Allah ya yarda zai amma ban sani ba idan na gayyace ku amsa kasida wajen yin shi na kallo ban san ko za ku so mala hadda ni har da ke insha Allah ko zai sai insha Allah da an shirya Allah ya yarda sai ku zan gaya muku gaya wa iyayenku lallai so na gode Allah saka da kai to sai da mu yi kokari na gode Allah a gaida gida da Allah na gode na fara na fi shirku ko na Allah Yanka sai kallo gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka gaba gaba dai barama Allah za ya saka ma gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma Allah kalikin kuwa ilahi gwanin suturtawa waƙe zan wa barama san sai na da bakewa wa saurara yan uwanan yabon na akwai tunatarwa wallahi shehu barama mutum ne mai yawan hidima gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma salati rabbinin nunku ga annabi rahmatul kauni jinjina da gaisuwan girma ga maulana shehu tinjani lisanul faila ga gaisuwa shehu dahir sahibul bayani da maulana shehu su khalifa ne yawan hidima gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma shehu daga abdullah Aisha ce ta haife ka mece ma kalam yalid walam yulad cikin waka wallahi duka shawari ne kana da uwa da mahaifinka shehu na kayo haƙuri Allah za ya saka ma gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma shehu daga abdullah Aisha ce ta haife ka mece ma kalam yalid walam yulad cikin waka wallahi duka shawari ne kana da uwa da mahaifinka shehu na kayo haƙuri Allah za ya saka ma gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma shehu an maka waƙan ne don mabiya su kyale ka su guje ka su bar dinka don su masu zage ka mu ce masu kwalelan su barhama ba mu kyale ka ka nuna mana kauna annabi mai buhun rahama gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma dalilan shehu yawan zikiri a ƙauye har cikin birni samari har da 'yan mata zikiri fanni fanni kiransa kullum abi Allah da soyayyar dan adnani sannan a ce mu kyale shi ba mu barin barhama gaba gaba da ya faɗi hama Allah za ya saka ma me aibanta ka bai san ka ba na san da ba zai yiwu ba meniyan ya zage ka ko da kuɗi
Assalamu alaikum. A masa saboda manzo Allah. Kana gidan baba ko? To alhamdulillah hakan yayi. Shigo gobe amma sai zuwa can da dare zan shigo zuwa wajen majalisin nan. Insha Allah. Ba damuwa insha Allah.